ai kwa ka ewa kai na ma da kana shan da wallahi tun da ka shiga wannan gidan ai ka gama rayuwa haba dole ka wala dole mata su ta biyo ka har gida saboda me kace haka da kafin ka zo nan wata iska ta sha gilas haka wata kika ce dai wata iska nan ta sha gilas wata karwace ma na ga wannan wai za ta wai kauce mu ce nace gidan uwarki ne nan ba mai kofa nan a nan gida nan waje na batta Bilki, dala ki haƙuri. Wallahi ina wajen nan na kai minti 10 in ban fi ba ma. Wani dan iska kawai ya zata da kofa wani wai kar in shiga cikin gidan nan ni wace ce. Haba. Ki haƙuri kin ji? Sannan na ta kiran wayanka, na kira wayanka, ka ki picking call dina. Ki haƙuri waya ba ta kusa da ni ne. Muna tare da shi ne. Bismillah mu shiga. Je. Ki haƙuri kin ji? Wallahi ban sani ba. Au, wannan iskar karuwar kake bai haƙuri? Wannan iskar karuwar ma ka rasu wata za ka bai haƙuri ta iskar? Ya isa. Ki magana